Wani matashin sojan Najeriya a lokacin wa'azinsa ga sojojin ya yi ma matasan sojoji masu tasowa fashin baki game da menene ainihin aikin soja ke nufi, inda ya bayyana cewa sau tari za a tura su wani aikin ba su ma san me ya faru ba, ba su ma san me mutanen suka yi ba da aka aika su yi masu operation ko su ɗauki wani mataki a kansu. Inda ya bayyana cewa sau tari ma sai ma kun kammala aiki kun zo a TV ko a gidan rediyo sai ku ji an ce ni ba so da bane sun je sun yi kaza ga al'ummar da suka yi. Yanzu idan komanda na za mu so haka ya bani oda ya ce kai wannan abu ka san ba zan tambaye dalili ba ko mu ya ba ko mun so zai zo a tambaye dalili za a tura ku yi abu wa'anda kuka yi abu kuma ba ku san me suka yi ba. Kun ga mulki kenan ko kun san me suka yi wajen rai abu ma ya faru ya guji a news a gidan rediyo an ce ai sojoji sun yi kaza saboda an yi kaza sannan ma kai ka san me ma mutanen suka yi.